Instagram cewa 'yan sanda sun biyo ki har gida. Shin akwai ƙarin bayanin da za ki iya yi mana akan haka? Bari mu fara maka bayani akan na jiya. Kagan ina gida, bayan na gama posting abubuwa tsakanina ni da Isa, wanda duniya ta gani gabaki ɗaya. To ina gida ina wanka, kawata tana falo, kawai ya shiga. To sai ya zo da police guda ɗaya, police ɗin kuma yana kasa. Kawai sai ya shiga ya ɓalla mun kofa na, ya same ni a ban gida. Don ubanki ki zo ga polisawa suna neman ki. Sai ne bas ina suka shiga suka ce Isa ba doka bane, ka karya doka, bai kamata ka yaka ba. To ki fita, irin da haka aka fara hayaniya. To sai na gama wankan da nake ne alwala na yi sallah, muka fita na sauka na je kasa. Sai mutum ɗin ya ce min wai ni police ne, na zo mu tafi da ke. Na ce sir please can I see your ID card? Ya ce min yes. Na kalla ID card ɗin shi. Na ce okay let's go, no problem. Sai muka je police station. Ka san abin da ya faru har police station? Saurayi na ne. Soyayya ce ya haɗa ni da shi. Amma kuma ya zo min da zalunci. Wanda an zalunce ni. Wannan hanyar kaɗai shi zan yi. A bidiyon ki ma jiya kin bayyana cewa an zalunce ki, to mutane za su so su san wani zalunci kike magana a kai. To bari in takaice maka labarin ta ɗauki kaka da surutu. Ka gan zalunci da Isa ya mun? Mun yi aure da Isa. Isa ya yi jinayin ya ce ni ba matansa ba ne. Sannan ina da cikin wata 3 Isa ya kai ni asibiti aka zubar a maganin da nake maka na samu matsala. Hello? Sannan na 3. Kin samu matsala? Na samu matsala definitely. Ina jin. Ka gane? Don haka kawai ina zama, yanzu haka ina kan medication. Haka kawai ina zama sai ka gan kawai jikina ya jike har ina zuciya na ya tsinke. Farko abin da ya faru da ni na ce mishi ni ko yoyon fitsari ne ya kama ni saboda an zubar da cikin. Ya ce mini a'a muka je asibiti in ji likitan a'a aka sa ni akan magani ina sha. Abu na 3 ba. Yana da ina jin ki. Sannan yana da chronic infection, ya sa min infection. HIV ne kadai Isa bai samu ba saboda na je na yi test din kaina. Hankali na ya kwanta. Sannan ya zauna a waje yana ce bai sani ba, ni ba matansa ba. Idan kai ne, ya za ka ce? Yanzu. Ka gane cutar da ya min kenan abin ya dame ni. Na fito nan kuma sai ya ce sun samu matsala da matar shi amma sun rabu, ina ba shawara na ce da ƴaƴa bakwai zai zama maka da mata ka koma da ita. Ya ce ba zai koma da ita ba. Tun farko dama me sanadiyar faɗan naku da Isa ya Isa? Sanadiyar faɗa namu? Isa ban da lafiya muka je asibiti ne confirm abin da yake damuna. Sai muka rabu a asibiti da shi. Me ya kama matsayin shi namiji ran mace ya ɓace? Me ya kamata ya yi kai a matsayinka namiji? Kuma ka san ka aikata wannan tsakaninka da mace. Hakuri ya kamata ya bani. Ina zuwa. Bani hakuri. Abin da kika samu a asibitin ne bata miki rai? Abin da na samu a asibitin ne bata min rai saboda ni ƴa mace ce. Ina tunanin aure kuma ina tunanin zan haihu. Sadiya menene wai a asibitin aka bayyana? A asibitin shine ai na gaya maka da farko na ce maka abin da aka yi confirming wannan cikin da muka zubar da ni da shi. Wannan cikin ya haifar min da matsala. Sannan kuma aka zo aka yi confirming ina da chronic infection abin da ban taɓa gani a rayuwana ba. Ya hankali na ba zai tashi ba. Me ya kamata Isa ya muni? Isa ya zo ya bani hakuri. Nobody is above mistake. But Isa is trying to make full out of me. Sai ya zo Instagram page ɗin shi sai ya fara post na hauka da ofi. Ya yi post ɗin wata ana ce mata Maryam CD, wai my love. How will I feel as a woman, as your wife, and you are denying me that I'm not your wife? How will I feel? Sadiya. Ina jin ka. A san da kika yi bidiyon a lokacin akwai auren ko kuma kun riga kun rabu? Har yanzu maganan da nake maka na rantse da Kur'ani izi tun ina da auren Isa a kaina. Idan babu auren Isa a kaina, Ubangiji Allah ya tsine min albarka. In wulakanta tun a duniya kafin in koma gare sa. To, kamar
ya ce kin san jakadiyar tonan asiri a firar da muka yi da shi ya tabbatar min da cewa idan na san jakadiyar tona asiri ubangijin Allah kada ya bani rabon duniya da lahira ban san ta ba muna magana sosai da ita. Ya ce namiji ne. I don't know. Ba na ƙarya ba zan faɗa abin da ban sani ba. But muna magana sosai da jakadiyar tona asiri. But I don't know who is he or who is her. Sadiya, kafin a ɗaura auren dama ba ku yi gwaji ba ne ba ko sai bayan da aka yi auren sannan larura ta. To rayuwar baraki ne. Ko ba haka ba magana a buɗe maganan ta gaskiya. Okay. So yake excuse me so yake mu dinga zama kamar daduro ni kuma na nuna mishi bana haka. Ni mareniya ce. In na fahimce ki sosai ba a yi gwajin ba dai kafin a yi auren ko? Ba a yi gwajin komai ba sai daga baya ne ake gwajin. To Sadiya yanzu ya ake ciki a maganan bayan da kuka je ofishin 'yan sanda jiya da na gaya maka kenan ya zo gidana ya yi wannan haukan kuka je police station ya aka kare. Na rating musu komai na gaya musu shi police da kanshi ya girgiza kanshi. Kawai dai ba za su fito su gaya mini an zalunce ni bane saboda shi ya kai kara ka gane amma kiransa suka ce isa ka bar maganan nan za a yi tone da yawa wai a'a ki a tsare ni in kwana gobe kuma in kara kwana sai a kai ni prison ka san dai polisa ba wawaye ba a daren na rantse maka da Qur'ani na bar station yanzu haka maganar da nake maka ina gidana. Ok, to yanzu maganan ta gama mutuwa ko kuma akwai sauran? Magana bata mutu ba, idan Isa ya tsaya mu yi za mu yi, idan ya ce ya bari, idan ya ce mu yi ina daidai, kuma as I said it, I'm ready to die akan gaskiya na. Ka san me yake tutu mu matan arewa? A zalunce mu a hana mu kuka, a ce mutuncinka zai zube, a ce menene, a yi maganganu a baka haƙuri, ni kuma I must voice out. That's the reality. Kuma maganan nan da zamu idan ya ce mu je bangon duniya I'm ready to go. I'm ready to defend myself. A lokacin da kuka rabu da shi a asibiti ya kamata ya zo ya rarrashe ki ya baki haƙuri. That's what I'm saying. Abin da ya ɓata min rai na kenan. That's what I'm saying. He take me as if I don't know what I'm doing and he's expecting me to keep quiet. Wannan shine dalilin da ya saka kika bidiyo kika bayyana abubuwa. Wannan shine dalili. To amma ba kya ganin cewar kin yi gaggawa maybe yana nan da niyyarsa ya zo ya neme ki kusasanta? Kamar yadda kuma muka ji cewa kin ɗora wani muryan shi yana. Saboda na matanka excuse me, akwai na matanka baka san da ci na baka san da sha na ba baka san da nake kwanciya ba. For good 3 days baka kira ni ba baka ce mun komai ba ka zo ka post din wata a page ɗinta kuma kana ce mata my love. Yanzu kaman akwai wata murya da kika ɗora yana ƙoƙarin cewa ku haɗu. Ke kuma kika ce ba za ku haɗu ba. Ba kya tunanin ko yana so ya rarrashe ki ne a wannan. Son da ya gan bidiyo hankalinsa ya tashi saboda bai yi expecting ni zan yi abin da na yi ba. Okay. Kaga kai wannan abun ba shi kaɗai ba har da ni ma na taɓa mutunci na. But I don't care. I rather tell the truth. Sadiya. Na'am. Ya ce wannan bidiyon da kika yi amfani da shi ya daɗe ya kai kusan sati 2. Na rantse maka da Allah idan ya kusa sati Allah ya tsine min albarka. Kenan ranar da ya gan bidiyon ya kira ni. Ok, Sadiya akwai zargin da kika ce kai tsaye yana yin luwaɗi. Shin kina da... Kuwa na ce mishi yana luwaɗi. Kina da hujja kwakwara da zaki iya gabatarwa idan misali abin aka nemi hujja? Bani da hujja kwakwara saboda na ce mishi ɗan luwaɗi. Ai ni ma ya ce mu ƴar lesbian shi yasa ni ce mishi ƴar luwaɗi. Dumi a duyu ne. Okay, saboda ya bai ce mu ƴar lesbian ba. Ina zuwa saboda ya faɗa miki ne dama ke ma kika faɗa haka ɗin? Kwarai kuwa. Amma da gaske ne kin ga ana luwaɗi da shi a gaban ki kamar yadda kika yi kirari? Ban ce haka ba, na ce mishi ɗan luwaɗi ban ce ana kallon shi ba. A gaban ki kika ce wani ya amfani. Shi daman Isa ka gane ban da hujja ne akan abin da zan faɗa yanzu. Isa an daɗe da zargin shi da cewa shi ɗan luwaɗi ne. Ni dai ban da hujja ne. But abin da yasa na ce mishi wannan kalmar saboda ya ce mun ni ma ƴan lesbian shi yasa ni ma na bashi back to back.
Ok, idan na fahimce ki kamar ya gaya miki bakar magana ne ke ma sai kika nema abin da za ki amfani da shi kirama. Definitely. Amma maganan cewa kin ga an yi luwaɗi da shi a gabanki ita ma wannan. A'a, duk wannan ba gaskiya ba ne. Ok. To, yanzu Sadiya, shin kina shirye da a sasanta wannan abin kasancewar kun yi zaman tarayya da shi? Ai shi yasa na gaya maka na ce if Isah is ready to fight with me, I'm also ready. If he's ready to settle with me, I'm also ready. Mutane suna complain din cewa me saka Sadiya ake ganin yawan maganganunta misali faɗanta da mutane. Saboda Sadiya tana da gaskiya ba ta tare da munafiki ko kai ne idan munafiki ne ba na tarayya da kai. Na fahimta. To shikenan Sadiya, godiya muke da wannan lokacin da kika bamu. Ban san ko kina da wani ƙarin bayani da za ki iya yi ba? Ba ni da wani ƙarin bayani, amma ni maganan da zan yi na ƙarshe shine har gobe akwai auren Isah a kaina. To yaushe ne tunda auren mutu'a ne yaushe ne wa'adin zai ƙare? Sai Disamba. Sannan kuma maganan Adam Zango da ta shigo maganan Isah ya ce a'a ba ku samu matsala da shi saboda Adam Zango. Wallahi mun samu ya zo gidana ya ce ina tarayya da Adam Zango ba shi ba ni. To ya zace to ni ma kenan mu'amalar da nake da Adam Zango kenan. Hankalin shi kai dai bari in gaya maka lokacin da muka haɗu da Adam Zango aka yi bidiyo din nan Isah baya cikin hankalin shi a rikice yake. Yana ɗaya daga cikin abin da ma ya sa yake ba zai wulakanta ni ba zai bani haƙuri ba. To Allah ya kyauta, ku danna subscribe domin samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.